Assalamu alaikum al'ummar musulman duniya gabaki daya. Allah ya sa muna cikin yattattun bayin da Allah zai yanta a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Hakika mutane da dama suna ta kira na a waya suna cewa in yi wa sarki Nuhu godiya, wato MD Nigerian Film Corporation, saboda irin bajinta da ya yi da kokari da ya fitar da wasu daga cikin kangin da suke ciki a yanzu a cikin kuma wannan wata mai albarka. Hakika sarki Nuhu kayi namijin kokari wajen gwangwaje 'ya'yan masana'antar Kannywood, wasu da mashina, wasu kuma da kudade, wasu kuma da abincin da za su ci a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Duk da kana yin abubuwa a koyi wanda baka so mutane su sani, to wannan ya zama dole ne gaskiya mu fito mu gaya wa mutane. Allah ya saka maka da alkhairi, muna kuma addu'a, muna fata Allah ya sa nan gaba ka zama minista. Assalamu alaikum. Allah baya bacci. Allah ya taimaki mai gidanmu MD. Allah baya bacci. Allah baya bacci. Alwuzumi, zo ka riƙe min mara. Zo ka riƙe min mara. In ka gama nan shiga. Allah baya bacci. Wannan haka yake. Allah baya bacci. Wannan haka yake. Allah ya taimaki yan. Amin. Kai ba wai hudu ko ta 18 zai yi. A'a dingayi ne kawai. Ka dingayi kawai. Dingayi kawai. Muna godiya. MD namu. Dingayi. Duk wanda ya zo da kai zai tafi alfarma annabi da Qur'ani. Duk wanda ya zo da kai zai tafi. Alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alfarma wannan wata. Amin amin. Baban Fatima, baban Ahmad. Wannan haka yake. Baban Fatima, baban Ahmad. Gidan ilimi, gidan tarbiyya. Ga ka sarki, ga ka dakta. Wannan haka yake. Ga ka sarki, ga ka dakta. Wannan haka yake. Kai. Allah ƙara komanda lafiya. Amin amin. Komanda ya gama komai. Wanda ya gama komai. Ga ka sarki, ga ka dakta. Sarki baban kowa. Sarki baban kowa. Wannan kujera Allah ya tabbatar da ita ila yawmut tanadi. Ba za mu ce ga adadi ba. Na ji kayi wata magana ka ce wallahi tallahi duk wanda ya ƙara zaki sai kun rama to ai Allah subhanahu wataala alqur'ani aka ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu hakuri. Ku yi hakuri mana in an zage ku Allah ya saka. Amma mutane akwai sakin layi to bari ga ma me sana'ata kai dan fim ne yawo shikenan ai ka fim ba rigima bane ba to kace ba wai rigima na sana'a. Na ji kayi wata magana ka ce wallahi tallahi duk wanda ya ƙara zaki sai kun rama to ai Allah subhanahu wataala alqur'ani aka ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu hakuri. Ku yi hakuri mana in an zage ku Allah ya saka. Amma mutane akwai sakin layi to bari ga ma sakin layi wallahi akwai sakin layi. Babu wani mutum da zai zage ni ko zage ku ba ko akwai kisasi ba wanda zai zage ku ban ba za mu zage ku ban sa amma wallahi tura ma wannan fadan haramun ne bakin tura ba share ba ne hiru ba mutum da zai zage ku banka kai ba za ka yi zage uban sa duka an sabawan Allah da Allah ya aiko ba wanda ba a yi masa dan adawa ba bare ku dan kuna filafilan Hausa